Murya daga Fandar Sound Studio. Sariyar mudi yan mata, sariyar mudi yan mata, sariyar mudi yan mata, sariyar mudi yan mata. An ce so yana da wuya, sariya karki mun rata, ko da ba ni numfashi karki manta da ƙaunata. Ke dai zan wa kallon so tun da kin zarce ɗan mata, don ƙaunar ki ta wuce ruhi ta wuce har ƙwaƙwalwata. Hawa irin wata a dukkan hasashe na sariya ɗaya na hango, tana can garinmu da gare ni ta zama kamar bango, tana tallafa mini fannin santa ya kai cikin ɓargo. Ki ɗau zuciya ta ga kyautar tana wa ki je ta hokar ki ja baya. Iliye ki tina abba isa ala yana san ki sariya, ki samar wani sauki in kalle ki sariya. Sokar yayi layin zana garan ban da jayayya, same ki babban matsayi na samu a duniya, don an ba ni sariya. Sariya barin kaɗa ƙirji ta hana baga tambarin sariya, duk wanda ya yi kiran suna na kamar ya yi kiran sariya, domin ita na mai sirri na ta ɓoye cikin zuciya. Ina son ki ne sariya. Idan har da rai da rabo na ba zan fiddaran samu ba, ni dai san ki ya mu jiki na wai ko ba ki fuskanta ba, da za ki ki karɓar suna da ba zan ginin fahashi ba, domin farin ciki na ke ce ba zan ce na wasa ne ba, ni dai na fi son sariya. Wahala yawan tsegumi sariya ba zan bar ki ba, inda kin yi min lamuni to ni ba ni yin fargaba. Idan an yi aso zahiri ba canza akan naki ba, duk wanda za ya so sariya ni na san ba zai kai ni